Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna A Zatona kashi na biyu. Wanda marubuciya Jidda Lawal ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Mai suna Duniyar Hausa Novels. Kada dai ku manta da danna mana subscribe. Ga waɗanda suka danna mana subscribe kuma kada su manta da ci gaba da danna mana like tare da yi mana comment akan dukkan wani shiri da muka ɗora muku, mun gode. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa, bai idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Kasancewar gidanmu ɗakuna huɗu ne, biyu suna kallon biyu, ɗakin mama shine yake kallon na amarya da baba. Daga taga cikin ɗakin mama na leka ina hangenta tsuguna a gaban baba, matar da aka kai mishi a matsayin amaryar shi, a zaune a gefen shi kamar za ta hau cinyar shi. Tana ta wani firirita ita kaɗai. Ban ji abin da suke cewa ba, daga ƙarshe dai na ga mama ta tashi ta faɗo ɗaki da sauri. Babu ɓata lokaci ta hau lalubar mayafi ta yafa. Ni ma ta miƙo min nawa, ina tambayar ta ina za mu je mama, amma saboda tsabar kuka da take yi ta kasa amsa min. Hannuna kawai ta kama ta ja muka fita daga ɗakin. ‘Yan uwa, nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. A bakin ƙofa mahaifina ne tsaye kamar wanda yake jiran ta fito. Muna fita ya kamo hannuna ya riƙe. Har yau ina tuna maganganun da ya faɗa mata. Kada ki kuskura ki yi tunanin za ki tafar min da ɗiyata, yadda ita ma za ki je ki koya mata rashin kunya da rashin mutunci ko? To ba da ni ba. Yadda kika zo gidan nan zikal haka za ki tafi. Wani kuka ya sake barkewa da shi daga bakin mamana, cikin rashin kukan magana na fita da kyartaci. Haba malam, ta yaya za ka ce in bar maka yarinya 'yar shekara 7 a hannun wannan azzalumar matar taka? Ina tunanin hakan shi ya ƙara tunzura baba, ya buɗe baki ya hau zazzaga wa mama masifa. Kamar wanda yake amayo kalmomi. Ban taɓa ganin tashin hankali irin na ranar ba. Tunda aka haife ni ban taɓa ganin sa'insa tsakanin iyayena ba. Tun tasowa ta iyakar shi kawai. Tana yin kaza yana kada ki yi kaza. Tana ita kuma to malam. Ganin abin a ranar nan shine ganin farko da na fara ganin sun yi haka. Ina ji ina gani mama ta tasa kafa ta bar gidan. Baba ya bi ta a baya ya rufe gidan, bai ma kula da cewa ina kofar ɗakin mahaifiyata da ya gama ciwo mutunci a gabana ba. Ya wuce ɗakin shi. Amaryar shi na tsaye a kofar ɗaki tana jiran shi yana shiga. Aka mai da kofar ɗakin aka rufe. Ji kake wani kam. A hankali na ja kafafuna da suke rawa na koma cikin ɗaki, kan gadon mamata na hau. Na kwanta, karo na farko a rayuwata da na kwanta ba tare da na ji ɗumin mahaifiyata a jikina ba. Kullum sai na yi barci take tafiya a ɗakin baba, sai dai kawai wani lokaci idan na tashi cikin dare gabata nan. Daren ranar bacci ne kawai ɓarawo ya sace ni. Washe gari tun da safe na tashi, al'adar gidanmu ce na share tsakar gida tsaf. Na kunna wuta a murhu na dafa ruwan zafi, kasancewar lokacin sanyi ya fara shiga. Na je na yi wanka na koma ɗaki na shirya. Shiru ina zaune ina jiran a fito a ɗora abincin kari, ban ga motsin kowa ba. Ganin ƙarfe 8 tana neman shigewa, yasa na ɗauki jakar islamiyya ta na fita. Sai da na saka makulli na rufe ɗakin mama, sannan na yi sallama a ƙofar ɗakin babana. Sai da aka ɗauki lokaci kafin aka amsa min. A hankali na tura ƙofar ɗakin na shiga. Baba yana zaune a gefen katifar shi, amaryar shi na ƙasa kusa da shi. Tsabar kusanci ya cinyar shi na gogarta ta.
Na yi saurin yin ƙasa da idanuwa na karin safe ne a gabansu, shayi jibgegen biredi soyayyen kwai da indomi. Anisa na gaida shi ya amsa ciki ganin na ki gaida matar shi yasa ya umarce ni da in gaida ta. Cikin tafasar zuciya na gaida ta, ta amsa tana watso min wasu dogayen haƙora marasa tsari, wai ita ala dole murmushi take yi. Bayan a haƙiƙanin gaskiya ko kare aka yi wa murmushin nan, ya san cewa dole ta sa aka ƙaƙalo shi. Bayan nan zamana na ina kallon su suna karyawarsa a nutse sai da ya gaji da ganina, sannan ya tambaye ni lafiya. Na buɗe baki ni kuwa na ce mishi ban karya ba. Ya yanko biredi gami da tsiyaye shayi da ya sha haɗi. Ya je yanko kwai, amaryar ta sa hannu ta kame. Ta wani langabar da kai tana mishi magana ƙasa-ƙasa. Ban san me ta ce mishi ba, sai dai na ga ya zara hannun shi. Ya miƙo min biredin da shayin. Na sa hannu biyu na amsa. Waje na koma na zauna na shanye na ɗauraye kofin ɗaya daga cikin al'adar mamaki na da na ɗauka. San ba ta barin kwano mai datti ta da cokali idan ta yi amfani da shi, hata kya wajen take wanke shi. Ban gane waiwayar baba da amaryar shi ba na wuce makaranta a Bina. Ƙarfe 11 na safe muke tashi daga Islamiyya a lokacin. Daga can nakan wuce gidan kakannina, iyayen mama. Malam Bako kakana babban malamin allo ne da ya suna a cike da wajen garin Gashuwa. Yana da tarin ɗalibai yara da manya da suka kasance a ciki da wajen garin Yobe baki ɗaya. Kullum na tashi daga makaranta wajen shi nake wucewa in je ya taya ni biya karatuna ya kuma ɗora min nashi wanda muke yi. Wata rana a can nake tsayawa har lokacin komawar mu Islamiyya da yamma yayi. Bana koma gida sai dai in koma makaranta daga can. Ranar ma can na wuce bayan mun yi karatu a nan nake jin cewa wai ya je ya samu babana akan maganar shi da mama, wai baban ya yi firya ce, wai shi bai kori mama daga gidan ba, ita ta ga damar tafiya. Anan na san cewa lallai sakin aure yakan sa mutum ya canja halaye. Gaba ɗaya idan mutum ya amarya halinsa canja yake. Ban taɓa jin babana ya faɗa abin da ba shi kenan ba sai a lokacin. A daren ranar da daddare mama ta koma gida. Tun daga wannan ranar, ko in ce tun daga ranar da kafar Ramata ta taka doron ƙasar gidanmu, ba mu sake samun farin ciki da kwanciyar hankalin da muka samu kafin ta zo ba, har yau da ke motsi. Ƙaran alam ɗin da na saka ne ya tashe ni daga barcin da ya ɗauke ni. Jiya barci ya ɗauke ni ban cire headphone ɗin da na saka a kunne na ba, ban san ma yadda aka yi na cire shi ba. Na dai hango shi a ƙasan gadona. Na kai hannu ƙasan filona na zaro wayar dusu nake ganin komi. Saboda barcin da ya cika min ido, na ga ƙarfe 4:30. Na manta in cire alam ɗin da yake tashi na sallar asuba duk lokacin da nake fashin sallah. Kashe alam ɗin na yi na koma. Na sake kwanciya sai ƙarfe 6 alam ɗin na biyu ya sake bugawa. Nan na samu na miƙe da ƙyar ina layi. Cikin awa ɗaya na yi wanka na haɗa abin kari. Idan za ku kira indomi da bakin shayi breakfast ko abin kari, to yaushe nake. Lokacin Aila ita ma ta tashi. Babu wata kwalliya da na tsaya ɓata fuskata da ita. Daga mai hodajen baki ba na ƙara komi, sai a lokutan da ba su cika faruwa ba ne nake saka jagira da kwalli. Na janyo still gefen gadona na zauna na karya, ina gamawa na janyo uniform ɗina farare tas na saka. Dogon wando ne fari da riga wadda ta kai gwiwa ta, na ɗaura farin ɗan kwali a kaina. Bayan na ci kwikwiye dogon sassalkan bakin gashin kaina na daure da ribon, sai na ɗauko ƙaramin farin hijabi da ya tsaya a saman kirjina na saka. Na ɗauki agogon hannu ruwan ƙasa mai haske na ɗaura a jikinta. Na ga cewa 7:30 ta kusa yi. Cikin sauri na ɗauki gyale mai yalwar faɗi na yafa a jikina. Na ɗauki fas ɗita. Wayar hannu da littafin da nake shigar da duk wani bayanai na ilimin da na ɗauka a ranar da na je asibiti.
Cikin sauri na zira bakin Toms a kafata, na yi wa abokiyar zama na sallama na fita har ina haɗawa da ɗan gudu. Na zuwa bas ɗin da take ɗaukan mu zuwa Congo tana zuwa, don haka na bi jerin mutanen da ke layi suna shiga ciki bayan na biya kuɗin mota. Ƙarfe 8:00 na sauka inda na saba sauka. Daga can a caɓa na hau zuwa cikin unguwar Gyallesu, wani ƙaramin public health center ne wanda nake zuwa aikin tifi na. Ƙarfe 8 muke farawa mu gama ƙarfe 1 zuwa 2. Kowa dai ya san yadda ɗalibai suke da sanyin latti, musamman a irin wannan lokacin da kasancewa babu wanda zai kulle maka aji ko ya hana ka attendance. Duk da lattin da na yi sai da na riga Janan isa, ita wannan dama ba a maganarta idan ana zancen latti san ba ta da na biyu. Ƙarfe 11:30 muka tashi muka fita daga wajen ni da ita a gajiye kuma cikin sanyin jiki. Babu ranar banza da ba za ka je asibitin nan baka ga abin da zai tayar maka da hankali ba. Ranar an kai wata mata mai ciki asibitin kwanaki 3 kenan da aka yi mata scanning. Aka ga cewa ɗan cikinta ya rasu. Maimakon a yi injosin ɗinta sai mijin ya cicciɓe ta suka koma gida. Wani abin ƙarin haushin da ban takaicin shi ne mijin nata likita ne, duk da ba zan ce likitan ainihi ba, tunda shago ne yake da shi babba da ake sayar da magunguna. Tun shekaran jiya take nakuda bai kai ta asibiti ba, sai ya kira unguwar zoma ana ta kai da kawo, har jiya bata samu ta haihu ba. Shine yau da safe suka tarkata ta zuwa asibiti. Ana maganar ɗauke ta a kai ta domin a mata tiyata a cire cikin rai yayi halinsa. Abin gwanin ban tausayi da takaici, ga ta da yara ƙanana waɗanda ba su gama mallakar hankulan kansu ba. Har muka je inda muke hawa a caɓa abin da muke tattaunawa kenan ni da Janan. Ta kalle ni tana canja muryarta zuwa alamun roƙo. Dan Allah sista ki zo mu je gida mana, sai ki koma da yamma kin ji. Na harare ta na ce tab, Allah ya kyauta wallahi ni kin ma ga tafiyata. Ta yi saurin sa hannu ina kiran ɗaya daga cikin 'yan acaɓan da suka yi jerin gwano suna jiran fasinjoji. Da sauri ta riko hannuna ta ce please kin ji, dan Allah wallahi kwana biyun nan gidan babu daɗi. Dama wajen yaya Bilal nake samu na ɗan ji sauƙi wasu lokuta idan yana gida. To shi ma kwanan nan sai a hankali, tun jiya da yamma ya rikice ko kallo na baya yi wallahi. Yau da safe da na gaida shi ko amsawa ma bai yi ba, kuma ya hana ni yawo, balle in je wani wajen. Dan Allah mu je ki ɗan ɗebe min kewa kin ji. Gaba ɗaya tausayinta ya lullube ni. Wani irin bagon zama suke yi da matar yayanta. Wani lokacin sai ka yi kuskure ka ce irin zaman kishiyoyin nan ne da suke zabga ɗan banzan kishi suke yi. Ba tare da na sake tunani ba na gyaɗa mata kai ta yi tsallan murna tare da rukunkume ni na fek muka tara. Bayan na ba ɗan acaɓan da muka kira hakuri, unguwar PZ muka nufa, wanda ba ta da nisa da wajen da muke zuwa tifi ɗin. Gidan yaya Bilal inda Janan take zaune babban gida ne sosai. Daga nesa idan ka hango shi za ka iya tunanin irin family house ɗin nan ne, sai dai su biyu ne suke zaune, shi da ƙanin shi Jamil, sai kuma matansu. Kowace tana da fat ɗinta masu faɗi da nisa kowannensu. Ta yadda idan dai ta ga dama za ta kwashe watanni ba ta ga 'yar uwarta ba. Sashen gidan yaya Bilal ake fara taddawa idan aka shiga gidan. Shi ma can ɗin ya kaso kusan fat 3, duk da sauran biyun duk a kulle suke. Ɗaya ne Janan take zaune ita da Rahima, matar yaya Bilal. Shekaru 2 da suka wuce ne suka yi aure ba su ma cika da yin shekaru 2 ba. Har yau Allah bai ba su haihuwa ba. Abu ne da na ji kuskus suna tashi akan cewa wai yaya Bilal ɗin baya haihuwa saboda matar shi ta farko ma Amira, wadda suka kwashe shekaru kusan 6 a tare, auren saurayi da budurwa, bata taɓa haihuwa ba ita ma. A hankali muka yi sallama cikin falon gidan.
Ba mu ji motsin kowa ba ko na TV babu balle na mutane. Janan ta ja ni zuwa ɗakinta ta koma kicin ta ɗauko mana ruwa da lemu. Na zauna gefen gadonta na dinga jiyo ƙarar sautin kiɗa yana tashi. Na kalle ta tana tsaye a gaban wardrobe tana nema mana kaya masu saukin nauyi da za mu saka. Na ce wannan ƙarar fa daga ina take fitowa haka? Ta ɗan juyo ta kalle ni kafin ta mai da kanta cikin closet ɗin. Babu mamaki sa limo ne suke kallo. Na dafa baki, wai dama yaran nan suna nan har yanzu. Ta yar dariya wadda take lullube da zallar takaici. To dama ina za su je? Ai suna nan a gidan nan, ba su da ranar fita. Ta miko min siket dogo na wani yadi tare da riga na amsa. Na fara zara kayan jikina na ce, to Allah ya ƙara rufa mana asiri. Ta ce amin. Ni tunda nake ganin gidan aure da cakuɗewar rayuwar aure, ban taɓa ganin irin wadda ta kama kafar ta gidan Yaya Bilal ba. An saba idan aka yi aure a kai amarya ita ɗaya zikal ɗinta gidan miji. Sai dai ita wannan abin nata ya bambanta. Ko da aka kai amarya sai ƙannanta guda biyu suka samu waje suka share, suka miƙe kafafu a gidan. Wato dai ka auri ɗaya amma kuma ka samu biyu kyauta. Watanni 7 da kai amarya babbar ƙawar amarya ta kaso aurenta. Ita ma ta je ta bi layin jerin 'yan uwanta da ke gidan, kamar yadda ba ta da gidan zama. Yanzu dai su ukun duka suna zaune a ƙarƙashin kulawar Yaya Bilal ne, amma 'yar ƙanwarsa ɗaya tilo da ke zaune da su sun kasa riƙe ta, balle ma har su tsaya su kula da ita. Kullum ba ta da buri nasu kawai ita ta bar gidan. Bin malamai asiri kissa da kisisi na babu wadda ba sa yi. Allah ne kaɗai yake kare ta a hannunsu. Tana gama salata azahar ta jani muka shiga kicin domin mu nemi abin da za mu saka a cikin mu. Muna cikin girki Yaya Bilal ya shigo kicin ɗin ya amsa gaisuwar da muka mishi a kaikaici. Ya kalli Janan yana wani cin magani. Ke ina Rahima take ne? A hankali kamar mai tsoron magana ta ce, yanzu mu ma muka dawo ba mu same ta a gidan ba. Bai kara cewa komai ba ya fita daga kicin ɗin. Ko me yake faruwa kuma yanzu? Na saba ganin kallon so da kulawa da gare shi zuwa ga 'yar ƙanwar tashi, yau kuma na ga wani abu na daban. Na kalli Janan da ke ƙoƙarin haɗiye ƙwallar da ta cika mata ido cike da tausayi. Haka Allah ya halicce ta mai sanyin hali da sanyin zuciya. Dan waken fulawa muka kwafa daidai wanda zai ɗauki cikin mutum biyu. Duk ƙoƙarin da ta yi na mu ƙara yawan fulawar ƙinayi, saboda na san saboda waɗancan lalatattun yaran take so mu yi da yawa. Ni kuma da in dafa abinci da hannuna, kattun banza su cinye, su goge hannu da tishiyu su ƙara miƙe kafa. Ƙarshe ni ce zan kwashe kwanukan da suka ci abinci ma, na gwammace in zauna da yunwa. Muna gama muka juye shi a cikin kula tare da gyara kicin ɗin tsaf kamar babu abin da aka yi. Janan ta wuce mana da kular ɗaki, ni kuma na ɗauki plate da vegetables ɗin da muka yanka, ni ma na fita da su. A bakin kofar kicin ɗin muka ci karo da Salama kanwar Anti Rahima, da cikin ƙannanta babu wadda ta fita rashin ɗa'a da rashin mutunci. Shi yasa jininmu san bai haɗu ba. Ta wani tsaya ƙerere ta kama kogo tare da ƙara babakewa a kan hanya. Ko ta yi zaton zagaye ta zan yi in wuce, na saki wani murmushin mugunta. Lalle yarinyar nan har yau baki gama sani na ba. Na tunkare ta gadan-gadan da dai ta ga ina shirin bangaje ta, sai da ja da baya. Na ja ɗan tsiririn tsaki cikin raina. Ina raya damakin tsaya da kin ga ƙarshen wulaƙanci. Ta wani ɗaga murya tana, ina nama abincin. Na kuwa tsaya cak na juya na kalle ta, ban gane naku abincin ba. Kin ɗauke ni aikatau ɗin yi miki girki ne, dama ban sani ba. Ta yi ne ta ya za a yi ki shigo har cikin gidan yayata, ki yi girki sannan kuma ki ajiye mana. Na ji wata dariya na neman su fice min na ci. To sannu hamshakiya sarauniya mai girma. Allah ya ba mu haƙuri, mu da ba mu da gidan yaya, yake aure a gidan mutane,
balle mu je mu shimfiɗa mulki a inda bai dace ba. Girki ne ba mu yi da ko ba, in kin yi zuciya ga hanyar kicin ɗin nan ki shiga ki girka, wanda ya fi wanda muka girka ma. Na juya na shige ɗaki tare da mai da ƙofar ɗakin na rufe. Ina jin sautin maganganu da zage-zagen da take. Janan ta ce, ni dai wallahi da baki biye mata ba. A rana na jefa mata, ai haka suke samun damar takaki kamar wata sakara. Ke dai da kika ga za ki iya sai ki je ki yi ta yi, ni dai ba zan iya jure rashin kunya irin nasu ba. Kai kawai ta gyaɗa don ta san gardama da nima ɓata baki ne. Karfe 2 na mata sallama zan koma makaranta. Zuwa lokacin babu kowa a cikin gidan. Muna jin lokacin da suka fita. Daidai bayan tagar ɗakin yayi Bilal na hangi wani abu da ya ɗauke min hankali. Da sauri na kalli Janan. Kai, kin ga kuwa na manta jota na a kan gado. Dan Allah taimaka ki ɗauko min. Ita mana zan jira ki a nan. Babu musu ta ceto. Tana ba da bayanai sauri na karasa wajen da sauri na duka. Tare da yin bismillah na fara ka kamar yadda na yi zato. Wasu kullum abubuwa na ci karo da su. Da sauri na cire su na mai da ƙasar na rufe kamar yadda take. Ina koma inda Janan ta bar ni sai ga ta dawo. Ni fa ban ganta ba. Ko dai a asibiti kika bar ta ne. Na daga mata hannu dama ta. Ashe tana nuna sha'afa ne. Ta kada idanu ke dai shiriritar ki ta yi yawa wallahi. Muka jera da ita har zuwa inda zan hau bus. Sai da ta ga na shiga motar ta tashi sannan ta juya tana ɗaga min hannu tare da jaddada min da na isa cikin makaranta in kira ta. Dariya kawai na yi na gyaɗa mata kai. Wani lokacin haka take. Ta yanwa nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.